garin nan fa da gyara a garin ba kankani ba. al'amuran garin nan sai mun bi garin nan mun yi sassabe a kuma observation din da na yi na yi bincike a na binciken na gama tattara na binciken gaba daya babu inda aka fi yin kunu irin malali. Kaga kai dan malali ne, ka haifafan dan malali ne, kuma kai kana ji da malali, kuma kana gada da malali. Me ya kamata a bullo musu na ci gaba? Na farko dai shi kansa kunun ya kamata a canza mai a maimakon da ake yi da gero ko da wuru. Wai me zai hana idan aka ɗibi ƙura ma ya zama kunu? Saboda malali tana da ABU na kunu, kuma tana da university na kunu, tana da BATC na kunu. Ka gane? A nan wurin dai kunu ne mace tana iya digiri, tana iya diploma. Kaga a gida mata 'yan mata nawa ne suke ɗauko kunu? Kunun da take fita a kowane rana daga malali zuwa birnin gewayen malali. Unguwar ba kenan. Sama da ƙwarya 3,313. Budurwar wanda take ɗaukan kunu 3,313. Na'am. Matan aure wanda ta dama kunun 3,313. Hatta ƙwaryar da ake ɗaukan kunun 3,313. Cikin gidan da ake dama kunun 3,313. Ka fahimta? Sannan mubirgin da ake dama kunun 3,313. Ka fahimta? Tsamiyan da ake kunu 3,313. Kai komai da kasan ana safa kunu 3,313. Ina zuwa. Ina jin ka. Kaga shi kansa ludan da ake shan kunu akwai raba nutsin. Shi ita kanta tukunya da ake wannan akwai raban. Ita tsamiyar da ake raban. Lokacin da ake tafiya a sun ko tsamiya a menene a girke-girken nan da zirga-zirga da ake a tsamanin tsakankanin akwai rabanu. Shi ma akwai rabanu. Shi kansa mai saye in ya zo in ya saya sai ya cire na rabanu. Kai da aka saya a gurin ka ya ka cire na rabanu. Ka ko za a haɗa dukiya a garin. A'a. Ba ina ne ya noman masara. Malalin. Ai dole a takura a rabanu. Ai nan gaba ma a mitin din mu na gaba za mu zauna mu tantauna idan damuna ta sauka kowace gindin shuka a nawa yake. Amma kamar yadda ne calculation kuma ne calculation na yi totalin ko everything. Na'am. Terrible. Sorry. I'm sorry, na mistake. Bangaren nan naku and the criminal cases. Abin ya yi over, it's over, it's over. Over and over. Ina fa? Kai dai mutumin dan lasanni. Ras haka yake. Haifafan dan lasanni. Wannan haka yake. Kuma kana fariya da dan lasan ko a ina ne? Ina ji da dan lasan ras. Menene ya bu komai ne tabarbara a dan lasan ga ya min shi tuko. Dole a yi rusau a garin. Ai ni da mu daga ce a furuf kuma go ahead. Kuma ta yan sanda za su je kame carry on. Carry on. Ai kai in dai magana ce a dan lasan. Ba abin da ya kamata a dan lasan illa a yi rusau. Kawai. Haka kansa gidan ma yayi yawa. Fadin sa yayi yawa. Ai bago da kan taɓa gida ne. Kan tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Kuma aikin nan babu tsoron duka ko wani zage-zage. Za mu yi shi dan Allah za mu yi. Ba dan abin da za a ba mu ba. Mu son ci gaba muke yi. Yanzu mu kewaya. To. Amma za ku sha rufa wannan shekara. Kai risina. Ba za ka risina ba. Risina ne ce. Hukuma ne nan da wallahi sai mu ruhe ka wallahi. Wannan wallahi tallahi sai wai ba yanzu ma tambayan da zan maka. Baka gane mu ba ko? To za mu yi aiki a kanka. Do you know revenue officer? Yes. Do you know I say